أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته da fatan kowa ya waye gari lafiya kuma yana cikin koshin lafiya barkanmu da safiyar litinin 13 ga watan Satumbar shekara ta 2021 yawwa ne muku fata alkhairi ne na kuna da kullun Idrisa wanda ake cewa Idrisa Artal na ji yan uwa da abokan arziki suna ta tambaya kwana biyu sai yi mu shiru to yawa sai amma afuwa kun san da haka ne hali na rayuwa yake wata rana za ka ji kana cikin annashuwa kuma wata rana ka ji sai a hankali amma kuma muna cikin koshin lafiya akwai da inda dalilan da suka sa kuka ji mu shiru shine yasa amma alhamdulillah muna nan cikin koshin lafiya kuma za mu ci gaba da kokari akan kokarin da muke ta yi na yau da kullum insha Allah ina alfahari da ku matasa ina muku fata alkhairi ubangiji Allah ya tsare ku a inda kuke ya kare ku da karewar shi ya ba ku abin da kuka je nema ina muku fata alkhairi ina san kun ji mu kwana biyu shiru to kun san can da gurfin ne gare mu wanda ake ce ma gurfin ta Afirka to bisa ka wani dan sabanin ra'ayi da ake samu kun san cewar ko lokacin da ne wani audio na ce akwai dalilai 10 da suka sa na kirkiri gurfin ta Afirka to bisa kan wannan abubuwan sai aka samu wasu suka ce to a wa'annan dalilai da na kawo duka babu wanda ya shahi kasashen Afirka sai namu ne na gida kasa Niger to wasu suke cewa in san samu ne gurbin na mai da shi yan Niger wasu kuma suna cabar shi cin Afirka to a matsayin wanda muke tare da al'umma bai kamata ba dan nayi karanyan wannan gurbin ba kawai canza mashi suna take ke mahali kenan sai aka yi zabe shi gurbin cin Afirka yana da nimero 2 gurbin yancin yan Nijar na nimero 1 kowa muka ba shi dama wanda suke so a bar shi a matsayin shi gurbin yancin Afirka za ka yi zaɓen lamba 2 wanda kuma suke so a canza mai suna a mai da yancin yan Nijar za ka zaɓi lamba 1 to alhamdulillah ba mu tauye haƙƙin kowa ba kowa zo zaɓa abin da yake so wa'anda suka zaɓi a mai da mai suna gurbin yancin yan Nijar muka samu ta 218 wa'anda kuma suke so a bar shi a matsayin gurbin ci Afirka mutum 18 to a matsayin kunnin mutum wanda yake tare da al'umma kaga koyo inda aka rinjaye dole ake tare can wurin muhali kenan gurbin ya zama game da shi ci yan Nijar amma shi ma gurbin ci Afirka inda muna cikin masu ran kuma muna cikin koshin lafiya shi ma zai dawo yanda yake insha Allah saboda akwai mutane da tijai da manya wanda muke tare da su wanda suka ce haka ne bai kamata ba a ce tun daga farko an tunzura an yi sama ba yana da kyau a ce an yi kokari ne an fara daga ƙasa in tafiyar ta yi kyau ka ganin insha Allah sai a kokari a jawo mutanen na Afirka tun da muka diba cikin tafiyar ta muna da gurin ne kashi a wajen mutum ya kai 800 wanda muke tare da su wanda na shafin Facebook babu mutumin Chad babu mutumin Mali babu na Senegal babu na Burkina Faso duka wanda kuke gani babu wanda ke da kwai ciki wanda yan wannan kasar ne a hauhin wannan kasar dukkan mutanenmu ne wanda sun je neman halayen cikin wannan kasashen waje to kun ga muhali kenan sai muka ce tun da haka nan ne kowa duk ta haka nan bai hana mu sa dan da mu canza mai suna sai da muka wannan zaben to kun ji wannan su ne da dalilai insha Allah amma da rabi izinin da inda tafiya ta yi kyau insha Allah za a mai da shi gurbin ci Afirka saboda abin da ake so a yi mai tsari kuma yanzu nan muna shirye-shirye insha Allah wani za mu yi kokari mu haɗa mashi takardun shi inda za a kawo kungiya wadda take mai ƙarfi ce a sa hannu a yi komi da komi a zaɓi president ɗinta da vice president ɗinta da tuwazin vice president da dai sauransu a sa hannu a yi komi da komi mai ta sa hannu kowa ya sa hannu wanda ya cancanta ya sa insha Allah kenan ka gani alhamdulillah da an sa wannan hannu kenan abu lokacin da ne yake da ƙarfi kenan duk abubuwan da ka san kana da hujjar za ka yi fitowa ka yi magana in ta cancanci ka yi magana akan wurin insha Allah ina alfahari da ku yan uwana kuma ina muku fata alkhairi ina nan daren da kam cikin koshin lafiya kuma alhamdulillah ni ne na kuɗe da kullun Idris wanda ake cewa Idris Artal yanzu na koma shugaban gurbin yan Niger insha Allah ba ina fatan kowa yana cikin koshin lafiya kamar yadda in ne bidiyo nake sakin nimero na shine 89 13 18 16 ko ni cikin Hausa nake yin shi yadda kowa zai fahimta a matsayina nan kasar Niger wanda yare na shine yaren Hausa alhamdulillah kuma ina alfahari da shi domin naka shine naka ina alfahari da ku yan uwana matasa wanda suke kasashen waje da ma wanda ke gida Nijar ubangiji Allah ya kare ku ya tsare ku da tsarewar shi ya kare ku da shirin mahassada shirin azalimi ubangiji Allah ya kare ku
shugabannin ubangiji Allah ya sa su dinga kwatanta adalci, kuma su Allah ya tsare su. Malaman muna godiya akan faɗakar da mu da kuke a kullum bisa kan bangaren addinin musulunci. Haka zalika ma'aifanmu muna godiya sosai da sosai akan irin ɗawaini da kuke tare da mu. Muna ma kowa fata alkhairi, kuma cikin wannan maganganu na inda ne kuskure yan uwa sai a gafarce muna afuwa, saboda adam ne ni kuma ajizi ne. Yau ina yin daidai kuma ina yin ba daidai ba. Mai magana na ko Idrissa Yartal. Yau lundi le 13 septembre 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.